Ashashayi. Oh kanawa, kanawa. Ashashayi. To kanawa. Me love you girl and this one no be lie. Every time she know you in my mind. Yaro da alaji sannu fa Allah kira mu alaji mana iyan ne ku iyan to kira mu alaji Allah yau kira mu alaji alaji ne so ina zuwa to sai to Allah kira naga aiki na fara kai hello ashin nace lamarin nan ku ya faru haba ka san ku in yayi aiki komai zai daɗi wallahi saboda kudin nan gabaki ɗaya an tura su kuma so nake in kayan ya kai ya a samu abin da za a samu a kakka damu zan turo mana haka kai ma komai zai faru ok haka ne to yanzu ka je office ka zauna saboda ba zan fito da wuri ba gaskiya yawwa ka je ka zauna saboda za a kawo kuɗi ka gane a gama komai yawwa ka je zan zo nan sai an jima. Assalamu alaikum. Alhaji barka ne. Barka ne. Ai lafiya? Lafiya lau. Ya aiki kuma. Wallahi naga gida na ga fara kyau wallahi. Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. Wallahi Alhaji kayan nan ne na wanke ma na goge. Na ci zan kawo wallahi kuma na ajiye kayan wallahi an sace wallahi. Kayan nawa da na bada muku buga da aka sace? Aka sace. Kayan yara na ne da na uwar gida na fa. Amma ina zuwa ba ana bane. Wallahi Alhaji kayan nan ne wallahi. Bari in yi mata magana. Ina da aje kayan nan wallahi. Hello Hajiya Maryam. Kin ji Allah kayan nan da aka ba mai wanki an sace su. Aba da Allah kin fi karfin wannan abu babu komai ba yau zaki tafi da ba komai yake yau yaran sai a'a ba wani abu bane na ga miki. Shikenan. Ba na son wannan daga mu da kin fi karfin abun kawai. Sai an jima da Allah kin bata. Ka gane ba komai jin ko in na shiga cikin sanni to Alhaji bai da kudin wankin nake jira bani. Kudin wankin kaya da gugan da na goge. Kudin wankin kayan da gogen da ya bata zan biya ka?